Wannan ita ce matar da aka ce ta shafa shekaru 16 ba tare da ta yi loma guda ta abinci ba. A taƙaice dai an ce wannan mata ba ta cin abinci kwata-kwata. Kasantuwar wannan labarin zai ba al'umma da dama mamaki, kuma waɗansu ma za su ci gaba da ƙaryata mu, amma fa ku sani mu dai namu bincike da kuma zaƙulo abubuwa masu ban mamaki a sassa daban-daban na duniya, kuma zagin da ake mana hakan fa bai sa mu daina. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin labari mai ban mamaki na wannan mata, amma kafin nan kamar kullum idan wannan shine zuwanka na farko a wannan pejin namu na MAF Multimedia, kar ka manta da danna mana alamar follow, a yi comment, a yi liking, a yi sharing domin ku ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Muna godiya ƙwarai matuƙa. Akwai cikakken bidiyon a wannan pejin da kuma wannan YouTube channel ɗin nan. Wannan ita ce Madam Muluak, wadda aka ce ta shafa shekaru 16 ba tare da ta ci abinci ba. Kamar fa yadda aka ci gaba da ayyanawa akan cewa wannan mata bata ci komai ba a tsawon waɗannan shekarun da muka ambata. Matar wadda take a wani gari da ake kira Ajima, wanda yake a ƙauyen Ayema, wanda yake a kudancin ƙasar Ethiopia. Wannan mata, kamar yadda binciken waɗansu likitoci daban-daban na ƙasashen duniya suka bincika, suka tabbatar da cewa abinci ba shi da muhalli a wurin wannan mata. Wannan mata dai ta ci gaba da jan hankali tun daga kan ƙasarsu har zuwa waɗansu ƙasashe da mamu, wanda muka kawo muku wannan labarin da ku da kuke yin mamaki a cikin wannan labarin. An ce an gabatar da ita har zuwa ga Firayim Ministan wannan ƙasa ta Habasha domin ya ga irin wannan baiwa da take da ita, wanda ya ɗauki alƙawarin yi mata magani ta hanyar kai ta ƙasashe daban-daban na duniya, waɗanda suka haɗa da Dubai, Qatar, Saudiya, wanda kuma dukansu sun yi iyayensu, amma su ma sun ce ba su samu muhallin abinci a jikinta ba. Matar da an ce ta daina cin abinci ne tun tana 'yar shekara 13 a duniya. Ba wannan bane abin mamaki, duk da cewa wannan mata an ce ba ta cin abinci a iya tsawon waɗannan lokacin, to fa ku sani duk da haka tana da 'ya'ya guda biyu. Shin ta yaya wanda bai cin abinci za kuma a ce har ya samu damar da zai ɗauki ciki ya raine shi, kuma sannan har ya haifi yaron lafiya lau? Ko da aka tambayi wannan mata sai ta ansa da cewa suna ba da abinci ne ta hanci, wanda zai taimaka ma lafiyar jaririn, amma ita ba dan domin ta. Sannan kuma ta rihe bayananta da cewa ba ta shiga banɗaki domin biyan wata buƙata ta sai dai dan domin ta yi wanka ta ji daɗin jikinta. Bayan haka ga wata muhimmiyar sanarwa ta musamman. Wannan shirin da kuka gani katafaren kamfanin nan na IBB Business Center da ke Funtuwan jihar Katsina shine ya ɗauki nauyin kawo shi. Kamfanin da ya shahara wurin yin kasuwancin nau'ikan kayan mashina da kayayyakin motoci da injina da kuma oil. Ku dai ku sayi duk abin da kuke so a duk inda kuke, su kuma tura muku kaya a duk inda kuke a cikin farashi. MAF Multimedia Funtuwa.